kowane ɗan adam akwai kaddara da shi, kowane so da akwai sirrin faruwar shi, duk wata zuciya tana ɗauke da taɓin shi, ni mata duba akwai irin shi, ko ki so ko kar ki so na ki ne, a zuciyar ki ba kowa kamar ni. Tunda so har ya shigo tsakani, idan tana zane canja hali, kuma a tara mu da misali, ba ki ya zan yi rayuwa. Thank you. Thank you. Thank you. Jama'a a taba wa yaron malam. Yaron malam Mongo. Mago, jahilci da ni kamar wani sai. To, yau zan tabbatar da kowa jahilci da ni. Matan nan su dawo. Zan yi gyara a gidan nan. Duk wacce aka samu da tambari na minti biyu, uban gidanta bai zo ya sauke mata kuɗin da ka yanka mata ba. Ko ka zana mun zan zane ta. Za a samu katanga kawai zane ta. Yau zan gane wace ce take zaman lafiya da wacce wata ne. Yawwa, minti biyu za ka sa mata tambarin uban gidanta. Duk da zo ya sauke ta ba ko a ɗora mu. Yaran malama da an tashi wasan haka na kawai. Ke kuma ku yi layi! Kuma ku yi layi! Kuga ku yi layi! Ku yi layi mana! Ku yi layi! Ku yi layi! Ina zuwa, yana ba da masu rage da kai cin uwa ba? Ku yi layi kowace ta zauna nan kuma zan fito da ku one by one. Yana ba